Harajin tsoho return kashi na 15. Abba da ke zaune a kan kujera binta yake da kallon tausayi, duba da cewa da ƙananan shekarunta take fuskantar matsaloli. Shi in ta shi ne a bar magana zai amshi ɗan a mazaunin nasa tunda bai san manufar Allah ta ba su shi ba. Yana jin haushin haihuwar ta wani ɓangare, ta kuma wani baya ji. Shi dai likita ne, ya san artificial, ya san akasin haka. Ko alkur'ani aka bashi zai rantse amma ne shine namiji farko da ya kau da budurcinta. Sisa ya fi karkata da zaton ko rizan aka yi a gidan daɗinta da yi sanadiyyar samun ciki, saboda spam abu ne da ya fi komai sauri. Ina kwana, sautin muryar ta ya katse masa tunani. Lafiya lau amma na bebi, ya kike? Cewar Abba fuskarsa ɗauke da fara'a. Shiru ta bata amsa ba sai kanta da ta dukar ƙasa tana wasa da yatsunta. Amma ni nan fa gidanki ne, ban san me yasa kike ɗare-ɗare da shi ba, kuma as a married woman ya dace ki je kicin ki sama mana abin breakfast. Cewan Abba. Ɗago idonta ta yi ta dube shi ta ce a raunane, ba na ji na a matsayin matar gidan, sannan ni na fi son ka bar ni in wuce Dubai wajen kakana, zai fi min zama da kai a halin yanzu, ta faɗi tana share hawaye. Sosai maganar ta sosa masa rai, amma sai ya daure ce, amma ne ba za ki Dubai ba a wannan lokacin, sannan UK nake son tafiya da ke don mu je mu san ta yadda aka yi kika samu ciki. In Sammani bai da hannu a sake shi ya dawo gurin iyalin shi. Ciwon Abba yana kallon ta. Amma ai shi kakan nawa in ya ga ban je ba ba zai ji daɗi ba. Me yasa za ka yi min haka? Cewar amma ni ranta a ɓace. Amma ni wannan tsohon banza ne, ko mutuwa zai yi saboda rashin zuwanki to na zaɓi ya mutu, amma wallahi ba za ki Dubai gun shi ba. Amma idan kin takura za ki je, za mu je ni da ke ɗin, don ina da tabbacin kiran da ya miki ba alkhairi ba ne. Ciwon doctor cikin fushi za ta yi magana ya katse ta da cewa ba na son jin komi, ki tashi ki je ki sama min abin da zan ci, in ke ba ki jin yunwa ni ina ji. Cewar doctor cikin haɗa gira da ke nuna ba wasa yake ba. Miƙewa ta yi a sanyaye ta nufi kicin ɗin, hawaye na biyo idonta. Zuwa yanzu ta fara tantama akan sunanta ma da duk wani abu da ya faru da ita a rayuwarta, tunda har yanzu an ƙi sanar da ita gamsasshen labari a kanta. Dr. Musa falo ya dawo, yayin da ita kuma ta kulle a kicin tana dafa mishi abinci ba don ranta na so ba. Kamar a mafarki ta ci sallamar Hajiya Babba, mahaifiyar shi. Jin muryarta sai da hantar cikinta ya kaɗu, don bai sa ran zuwanta gidan ba. Amsa ya game da zuwa ya buɗe mata ƙofa ta shigo. Kan kujera ta ja ta zauna ta cire mayafin jikinta tana faɗin, ashe gaskiya ya faɗa min cewar in na zo gidanka da safe zan same ka. Cewar Hajiya tana masa kallon uku saura. Hajiya Umma ina kwana? Cewar Abba lokacin da ya durƙusa gabanta. Da ban kwana ba ai ba za ka ganni ba. Yanzu Abubakar idonka kenan? Wai ina mahaifiyarka amma akan yarinyar nan Amani kai wa gida na ƙaura? Waya in na kira ba za ka ɗauka ba? Cewar Hajiya cikin faɗa kamar za ta rufe shi da duka. Ki yi haƙuri Hajiya, ba ni da lafiya, kin san kuma likita ya ce in daina bari raina na ɓaci gudun kar in rasa rayuwata, kuma na san in kin kira ni ko na je gidanki ran nawa ne sai ya ɓaci dole, shi sa. Cewar Dr. Aladabci. Wata ƙara Hajiya ta yi ta dafa ƙirji tana faɗin, ai Abubakar da zan zame maka sillan mutuwa da tun haihuwarka zan matse ka ka mutu. Ni ce kake faɗa haka? To ai ko ma me ni ce na haife ka, kuma wallahi zaman aure da ita ban amince ba. Zai yi magana kenan ya ji an shigo falon an yi sallama. Ko da suka juya, Zara ce tsaye sanye da baƙin gilas ta rufe fuskarta tana kaɗa kiɗin motarta. Sosai hankalin doctor ya tashi, domin so yake a ce Hajiya ta tafi bata san Ammani na gidan ba. Amma zuwan Zara a daidai wannan lokacin ya san komai zai jagule masa. Zara gaida Hajiya ta yi cikin girmamawa, sannan ta nemi guri ta zauna, don ita damuwar ta kawai mijinta a san abin yi akan maganar shi sa ta sammako, saboda sun yi waya da abbanta ya ce mata da safe ya je amma an hana shi ganin dadin. Zara ki dan jira mu gama magana da Hajiya sai mai magana. Ciwon doctor yana kallon shashin da Hajiya take. Ta jira mu kuma? Kamar ya? Ni ce maka ne da wuri zan tafi? Ka sallame ta, tunda alamu sun gwada sauri take yi. Gyara zama Zara ta yi ta ce, Hajiya na ji daɗin samun ki a nan, saboda ba zan ɓoye miki ba, wallahi doctor ya cutar da mu fiye da tunaninki, ya sa an kulle mijina a can yanki, wai shine yi wa Ammani ciki, kuma jiya na gano Ammani a airport na kawo mishi ita nan gidan, shine na dawo yanzu mu ji matakin da zai ɗauka. Cewar Zara ba tare da tsoron komai ba. Hajiya fashewa ta yi da kuka tana sallallami. Cikin kuka take cewa, Abubakar, Ammani ta maishe ka mahaukaci kenan? Yanzu aminin naka kai wa irin wannan tozarcin? Ya Allahu,
ta ƙarasa faɗi cikin kuka. Hajiya ki yi haƙuri don Allah ki daina wannan magana. Komai zai daidaita insha Allahu. Wani sati za mu je UK ɗin da Ammani don a yi a gama bincike a sako shi in bai da laifi, cewar Doctor jiki a sanye. Ina Ammanin take munafuka? Basa taro tana ina na ce? Watakan ita ce ta ce maka shi Sammanin shi ya mata ciki. Na ga da ta ce bata san waye ba, cewar Hajiya. Ammani da ke kicin tana jin duk abin da suke faɗi, a tsorace ta fito tana sanda. Ta ƙaraso falo tuni hawaye ke zarya a idanunta. Durƙusawa ta yi gaban Hajiya tana faɗin wallahi Hajiya ba ni na ce masa ba. Ni ma abin bai min daɗi ba, shine kawai ya ce ba ni ba, cewar Ammanin cikin kuka. Wallahi ki ji tsoron Allah Ammani. In ke da mijin naki mahaukata ne, mu ba su bane. Gara tun wuri ki fito ki mana bayanin yadda aka kika samu ciki. Gashi kin jawa bawan Allah wahala daga taimakon ki da yayi, cewar Hajiya. Hajiya wallahi ban sani ba. Da na sani da tuni na yi bayani, dan Allah ku daina cewa na sani. Ku daina jifa na da kalmar munafuka. Hajiya ni ce fa Ammanin nan take da kike mutukar so, cewar Ammani cikin kuka. Jikin Hajiya yayi sanyi da kalaman Ammanin. Dubanta ta kai gun Doctor ta ce ka gaggauta zuwa UK. Ka tabbatar da Sammani ya samu yanci, saboda ba ta yanda za a ce wai shine zai lalata da Ammani. Ita dai Ammani rakuɓewa ta yi a gefe tana kuka can ƙasar zuciyarta. Hajiya zan wuce nan da sati guda. Doctor a tabbatar da an shirya tafiyan nan saboda muna buƙatar Dadi ya samu yanci, cewar Zara. Gaɗa mata kai yana faɗin ba ma zai kai satin ba saboda Ammani student ce a ƙasar, tana da direct visa. Ni ma kuma alfarman aurenta da nake ina da wannan damar. Don haka za mu yi ƙoƙarin zuwa a kan lokaci, ki yi haƙuri don Allah. Ba damuwa, Allah ya shige mana gaba, cewar Zara gaba da musu sallama ta fice ta bar gidan. Tana fita ita ma Hajiya ta miƙe ta fice. Direban ta ya ja ta bar gidan don ba za ta jure zama tana kallon Ammani ba. Miƙewa Doctor ya je inda Ammani take, ya sa hannu ya ɗago ta ya rungume ta a jikin shi. Ta sakar masa wani marayan kuka tana faɗin wallahi Abba ban san komai akan cikin nan ba. Ku daina tambaya ta, tunda kun zaɓi korata a cikin ku. Dangin mahaifiyata sun karɓe ni. Ku ƙyale ni in ji da damuwar da ke damuna, cewar Ammani cikin kuka. Shiru Doctor ba tare da ya ce mata komai ba saboda in ya ce zai magana zai iya kuka. Mu je ki ƙarasa mana abincinmu, cewar Doctor. Ai na gama, ban dai zubo ba ne, cewar Ammani tana share hawayenta. Good, mu je to mu ci abinci. Sai mu tsara ranar da za mu tafi, cewar Doctor yana jan hannunta zuwa kicin ɗin. Da kanshi ya zuba musu abinci suka zauna yana bata a baki tunda ya ga ta ƙi mai da hankalin ta ci. Bai ƙyale ta ba sai da ya tabbatar da cewa ta ƙoshi sannan shi ma ya ci. Abban Zara bai samu ganawa da Dadi ba saboda a cewar su ba za su bar shi ya gana da shi ba. Yusuf ƙanin Dadi ya iso UK ɗin hankalin shi tashe, inda Abban Zara ne ya je ɗauko shi a airport zuwa masaukin su. Bayan an ci abinci ya yi wanka, ya yi waya da wani wanda ya sani a ƙasar kuma babban ɗan sanda ne. Bayani ya yi masa a takaice inda ya nemi da a ba sa dama ganin shi. Ba su umarnin su je ofis ɗin ya yi tare da tabbacin za su gansa. A daren suka nufi ofis ɗin don ba su bari gari ya waye ba. Ko da suka je tuni John abokin Yusuf ɗin ya kira ofis ɗin, shi yasa suna zuwa aka shigar da su wani ɗaki na glass. Sun zauna ba da jimawa ba sai ga Dadi ya shigo. Duk ya yi baƙi ya rame, ba don wahala ba sai don tashin hankali da son sanin wani hali Zara take ciki na jin abin da ake zargin shi da shi. Miƙewa suka yi suka rungume shi. Yusuf ya kasa daurewa sai da ya kuka. Bayan sun zauna ne jami'an tsaro na kallon sa inda suka buƙaci sai sun yi magana da Turanci. Alhaji da farko dai ina mai baƙin cikin abin da ya same ka, kuma ina maka addu'a Allah ya baka ikon cin jaraba. Abu na biyu, kar in manta Zara ta ce in gaishe ka in ce maka tana kewarka kuma tana zaman jiran dawowarka, cewar Abban Zara. Da sauri ya dube shi, muryar shi na rawa ya ce Zara ba ta yi fushi da ni ba Alhaji? Ba ta yi ba asali ma? Da shi Dr. Musa take faɗa kan cewa shi ne ya munafince ka yasa aka kama ka. Zara daru. Gashi kuma shi ba shi bane yasa, saboda su sun yi amfani da CCTV camera footage ne suka gani ne suspect, cewan Dadi ba tare da damuwar komi ba. Amma ta yaya ka zama suspect in har baka aikata laifi ba, cewar Yusuf cikin kuka. Akwai wata ranar da ita yarinyar ba ta da lafiya kuma a ranar ne take da appointment da likita. Za a yi mata aikin cire ƙarin mahaifa wanda shi Dr. Musa ya wakilta ni akan in tsaya a yi duk abin da ya dace. Da safe na shirya na je gidan don ta zo in kai ta asibitin. Bayan na isa ne na lura kamar ƙofar falon a buɗe take
kuma ina ta hon bata fito ba, na kira bata ɗaga ba. Haka ne yasa na shiga, inda nan ne na samu wasu turawan samari su biyu suna ƙoƙarin keta mata haddi. Na yi faɗa da su har suka yaga min rigata, wanda da ƙyar na samu na kore su. Na dawo daga korar tasu ne CCTV kyamarar ta fara ɗauka na, wanda ban san me ya hana ta ɗaukan duka abin da ya faru ba. To shine na shiga na naɗo ta a zanin gado na kai ta mota na kai ta asibiti saboda a suma take.